ga wanda suka bada security na tahiya da mu da su Alasan da su vice president da troisième vice president dun muna nan ga Freb Dauda ga naku mutane ga mutane ai kamishi an ka kawo a'a ba an kama jirgin Zabairu kai wallahi wanda ba an kai verify akwai wanda sai passe ba sunan shi bane jirgin Zabairu jirgin Zabairu sun ka hauda su kuma tare da hadin kan polisai jirgin Zabairu yar Zabairiya na'am yar Zabairiya ita ta hauda su ita hauda an ga mutane ko ne sai da biyo 2800 ko yadda haka to baban zane ba waɗanda suke tafiya don ɗan Zabariya ne kuna da shi ga mambobi na hukun su ma sun gayi gaskiya kan lamarin baban zane za a kai ku ba an zama na kama kana so kai magana ina son yi da yanzu dai ubangiji Allah dai ya kamu damu mata kuma duka al'ummar da kuka zo tsakaninka da kai da Tubali Hamza Dangote da Inspector da Shajar da Dulla da Dauda ya ci birewar da aiki ko da Dauda to godiya muke dan sanan abokin mu sai dan sanan shi aka faɗa ba har ka zuci shi sai kamar girma ya karu to masha Allah kuna jin karin bayani da abokin mu dan sanan sun zo su sa mana ido in kun ga masu cewa mu yahe muku ba ku ba mu sammaci in ma muna a san kame motoci na iko an kai kaji iko mota 5 ga sunan kwarai ga sunan waɗanda suna kula da wanda suka kawo gudunmawa a ga tahiyar su lahiya kuma haka ne da shaje da fere ya dauko ya ba da tashi gudunmuwa na game da yan Nijar ba ku ta gare shi ya yi tsaye hana mu yake shi kwana to wannan abu shine muka yi godiya da shi kuma da yanzu mun fara gani a ƙasa to masha Allah saboda ba kai banda fituru ta ya cika mini ne a sai shekara da ya tsaya to insha Allah ubangiji Allah da shi kama ni to yayi aboki da sanan kuma shugaban mu jagoran mu addu'a to masha Allah haka ake kuskure mu yi kokari mu ba da shawara a gyara kuskure insha Allah shi da muke fata insha Allah ba mu Nijar ne kuma kasa guda muke hanya guda za mu bi zuwa Nijar kuma masha Allah Nijar a bar ta fatan rishin alheri ta kasa kwarai kasa ana son koyo shi ai mata addu'a ko da dai ba ka san shugaban kasa ne kasa ka dai kamar fata alheri kuma shugaban ma dai zagi ne bai da wani amfani saboda wannan gaskiya ne idan ko ni da dan tarayya da yanzu na alaikum warahmatullahi yan uwa kun ga wannan abun da yake faruwa alhamdulillah tun da shi jagoran mai gida ga baki daya ya tashi ya tafi can to komai zai daidaita kuma haka ake son jagora fa wannan abin da kai ka nuna jagoranci na gaskiya duk abin da an kai daidai mu hoto mu jinjina ma nan za mu jinjina ma kai kokari na gaskiya wannan gauri ba batun wasa wannan gauri kai kokari saboda ka bibi al'amarin ka ka gani yanzu waɗannan al'umma da suka yi wannan abun ya kamata a ɗauki mataki akai sannan kuma jirgi na san adadin al'umma abinda jirgin zai ɗauka idan ya ɗauki idan mutum 350 zai ɗauka ko mutum 300 zai ɗauka adadin mutane zai ɗauka adadin mutane za su kai ko to an kai mutanen adadin an kai shi aiko to alhamdulillah waɗancan da an kai ziyada waɗanda suka amshi kuɗin ɗanan nan to su yanzu ya za a yi da su can ta mace musu kuma ga abu sai an ɗauki mataki a kan shi saboda ba zai yiwu ba a ce duk wani abu na yan Nijar sai an samu an yi badakala a kai sai an samu wanda za su badakala a kan shi kuma kuru kun ka bayyana wannan abin Allah ya saka da alkhairi shi ma mai gidan da ya kokari ya je Allah ya saka mishi da alkhairi Allah ya ƙara kiyaye wanga abubuwan ƴan uwanmu mu dai za a ci gaba da bincike wallahi mai gida muna roƙonka da wani abu guda dan Allah muna roƙonka ka dinga yin bincike na kwakwaf a wurin waɗanda ma aka rubuta sunayen nasu waɗanda ma za su shiga wanga jirgin kai binciken kwakwaf duk wanda zai tafiya a dinga samu ana shiga ɗin wannan wasu ɗan tambayoyi za ku ji waɗansu sun bada kuɗin su waɗansu za ku ji an musu kaza wani za ku ga bai yau zai bai cikin satin ga yanzu haka ana iya samun waɗanda sun ka bada cikin satin ga sun ka rubuta su aka rubuta su suka tafi cikin wanga jirgi ba yanzu haka kuna iya samun waɗansu cikin satin ga ma an ka musu ga ciwa suka tafi wallahi abu ne ma mai sauki za ka iya samu an yi irin birkice kamar yadda shi Dauda da yake bidiyo yake cewa me yake cewa Dangote yake cewa takan yiwa wani ma an ka bincika saman horishin ba sunan shi bane takan yiwa lese ba san ma taka wani ba saman sunan shi bane magana shi gaskiya ce na yanka binciken ma ana ganowa to Allah sa mu dace Allah ya kare mu Allah ta mana asiri kuma waɗanda suke wani jagoranci Allah saka da alheri kun yi kokari haka aka so abu in ya faru ka a boye ka ayi lumbu a fito a faɗa mai yan Niger kowa ya san yadda ake Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jiya dai mun yi ta ganin bidiyon ne kayya jirgin Zabairu ya sa mutane mutum 30 babu ya sa cikin jirgin banza amshi kuɗin su. To aka ce wanda an maƙiyinka shine naka. Wannan salon bidiyo shine na farko bari iya makanne na yara waɗanda kamar suke ga maya azzalumai suna yi musu magunguna suna faɗa musu ƙarya da gaskiya
suna zuwa suna zage-zage. To bari in ba ku ɗan tarihi kaɗan daga cikin jirgin Zabairu. Jirgin Zabairu, kakin Zabairu shi fara jirgi, akwai wani da ake cema Abdulaziz. Abdulaziz na ya zauna su tashi. Abdulaziz shi ya fara jirgi yar Gadamus. Wannan lokaci kakin shi Zabairu, tunda Zabairu wannan lokaci taksiman ne, mota ce yake ja maso waɗansu nan da suka nan, ba sai na gai sunansu ba. Direba ne na mota shi ne musu taksi. Har suka jawo suka sa shi gaba, har ya samu, har ya buɗe sharika. Yan Nijar ne kuma. Wancan Abdulaziz shi ya fara jirgi na farko kenan yar Gadamus. Ana nan abubuwa da suka fara, aka ga ana mutane walakanci wurin zirgin Zabairu, tunda har bugu, wallahi har bugu Larabu na bugun mutane bisa ga jirgin Zabairu, kowa sani. Akwai lokacin da wasu wanda suka yi jirgi karkashin ambasar ta Nijar, lokacin su Fozi, su da su Malam Idi, su Tujani, su da sauransu dai mutane da dama suka yi wannan jirgi. Wannan lokaci ana ɗaukar jirgi na Zabairu jine 650 ake shiga wannan jirgi. Suka maido shi su kuma jine 500. Jine 550 gami da kuɗin ɗan kamishu 550. Wanda wannan jirgi ayi shi ne an 2015. Ana yi wannan jirgi duk sati abinda shike tahiya, duk sati jirgi sai ya tashi 3 karkashin ambasad aka yi wannan jirgi. Kuma dan Niger ya ji daɗi wannan jirgi, jine 550, wancan ana amsa jine 650. Ana nan yan Niger kin nan dai su suka yaki waɗannan mutane, an ka bata wannan jirgi. Zabairu ya ci galaba. Bayan Zabairu ya ci galaba, ya mai da jirgi jine 770. Ana nan zuwa an 2016 akwai wani da ake ce ma Hamza, su da su Fozi, su da su Malam Tujani da sauransu, suka buɗe wani jirgi na Alhani. Jirgin nan sai da yi tashi 2, jirgin Zabairu bai tashi ba. Kuma har yau mutanenmu 'yan Nijar suka yi abin da suka yi, aka durƙushe wancan jirgi na su Hamza, wanda ne a gani yara wanda adda shekara 6 da sanin Libi bai san wannan abu ba. Ana nan bayan su Hamza nasu jirgi ya dukkule, ana nan har yau akwai su Malam Halidu da sauransu suka buɗe wani jirgi nan suku Juma'a. Shi ma mutanenmu aka taru aka durƙushe su, wancan na Zabairu yana tahiya. An 2017 Alhaji Yahaya wata rana sun zo wurin jirgi, ana nan to ana yi na Alhani har ya koma Metiga. Alhaji ya ga irin walakancin da ake yi. Alhaji Yahaya ga dai da an karamma, yace gaskiya bai kamata ba ana kishin yan Niger da ka zo da abinka, ana kishin ka, ana walakantar da kai. Alhaji Yahaya ya bude jirgi. Da ya bude jirgi, mutanenmu yan Niger suka dukkula jirgin Alhaji Yahaya. Ana nan kuma har yau su Fozi har yau suka so su bude wani jirgi har yau. Har yau shi ma mutanenmu nan dai yan Niger su suka taru suna ta walakanta wa'anga mutane. Wancan jirgi a samu shiga ba. Lokacin kuma durar da an kai wani takon saka, shi kuma ƙarin kuɗi shike yi. To ana ɗoka shi ne 700. Ana nan yayi ƙarin shi ne 500. Jine 500 ko mutanen mu suna nan baya gare, har ya kai 1000 guda, har ya kai 1200. Yau jirgi abin da yake 1000 guda, 2000 da jine 730. 2000 da jine 730 jirgin Zabairu kullun ƙari yake. Bayan haka lokacin da Alhaji ya bude jirgi, da Alhaji ya bude jirgi, su da su Malam Halidu, su Muhammadu, su Alka da sauran suka bude jirgi. Ana nan kuma yan Niger sun katai suna yaƙa Alhaji Yahaya. Yau Alhaji Yahaya gashi nan ba a san inda yake ba. Kuɗin mutane da suka bashi, mutane da yawa sun bai kuɗi. Kaga wannan bayan Allah an sa su hasara, su yi hasara kuɗaɗen su. Shi kuma Alhaji Yahaya ba a san inda yake ba. Kuma duka ƴan Niger suka yaƙe shi, amma ga azzalumi ga inda yake, ana tsura a faɗi. Amma sai aka yi utilize wasu suka to suna yaƙa Alhaji Yahaya ga inda yaƙi yake can babba. To aka ce ennemi de l'Afrique c'est sont les Africains. Mu ƴan Niger mu ne amina hekkan kanmu da kanmu. Faɗi gaskiya, akwai lokacin da su Fozi sun kai jirgi su da su Hamza. Na wannan lokaci wanda ai rike da Metiga, mutum ne wanda yake mai son ƴan Niger da sauransu.
Zabairu sai da hito yi magana yace shi anan Libi an hi karhi ne amma a Niger ya hi karhin kowa. Wagga magana sai da Zabairu ya kwade ta. A Niger yace ya hi karhin kowa amma anan Libi wallahi an hi karhi ne. Wanda kowa ya sani mai shekara 20 cikin garin ga wanda yi shekara 20 wanda san Libi daga 2006 zuwa 2007 zuwa yanzu ba wanda ya saka 2020 ba ko 2019 bai san wannan ba. Amma mutane yau wane na sun kai ta yakawa. Dan uwansu sun kai ta yaka yau har an badda shi ma ba a san inda yake ba. Bawa Allah. Ga kuɗin mutane sun bashi kuɗaɗai mutane da dama yau ina shi ke bale shi ba mutane kuɗin su. Zabairu girman da gare shi a cikin ƙasar Nijar ko kai ɗan Nijar baka da shi. Magana ta gaskiya. Girman da aga Zabairu da mutuncin da aga Zabairu a cikin ƙasar Nijar kuma Nijar ta yi mai wannan girma, Nijar ta bashi wannan girma, nayi imani da Allah da ka taɓi Zabairu a cikin ƙasar Nijar gara ka taɓi wani ɗan Nijar. Wanda kowa ya sani, amma ana wasa da hankali yara ana ce musu kaza kaza. Wallahi Zabairu ko mutum 100 yasa cikin jirgin banza komi ba a yi. Faɗa muku na ne kai. Ƴan uwa, Allah ya sa mu dace. Amina ya hayya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane na tambaya ta dan Allah wani na Zabairu. Zabairu dan Nijar na ko dan ina. Zabairu Balarabe ne, Libi ne. Amma a Nijar ya hi karhin ka kai dan Nijar. Kuma ya samu wannan gata ne tun lokacin 'yan siyasa. Wannan magana da kuka ga na bidiyo wance ne ya. Lokacin da aka yi jirgi na karkashin ambasad ana ɗauka shi ne 550. Shi wannan lokaci ana ɗaukar jirgin shi ne 650. Jirgi tashi uku yake yi cikin sati wanda kowa ya sani. Bayan haka duk waɗannan mutane da ke buɗe jirgi, 'yan uwanmu 'yan Nijar ke yaƙarsu a durƙushe su a bar na Balarabe ya tahi. Shine aka ce maƙiyanka shine maƙiyanka na tare da kai. Alhaji Yahaya ya buɗe jirgi an 2017. Shi ma haka an kai mai. 'Yan uwanmu suka taru aka yaƙe shi. Aka durƙushe Alhaji Yahaya wannan lokaci. Tare da duka waɗanda suka yi wannan jirgi su Mala Alhaji Idi su Sholi su wane da sauransu su suka yi wannan jirgi an 2017 zuwa an 2018. Amma sai a ce bari a gyara mana Balarabe ya tahi shi na ɗan Nijar a hana shi. Dan na gajiya mutane min tambaya wai Zabairu da ake cato Zabairu Libi ne Balarabe ne amma 'yan Nijar in suka ga ɗan Nijar zai yin jirgi sai su taru a dakule shi wannan dan kawance ne ana tsoron shi wancan ai magana akai ne. Yanzu lokacin da aka ɗauko kadiyan nan ta cewa jirgin transit ana ba da kilo 50 ana yin kaza. Jirgin transit kowa yana iya zuwa ya cire wannan tiki. Kowa inda kana lese fasanka. Amma kaga ga inda milakisa take sai aka yi itilizar waɗansu mutane suna yaƙa Alhaji Yahaya. Kuma an san da duk inda matsala take, duk idan da an kai wata matsala, shi wancan sai ya ƙarin kuɗi. Amma duka aka zabura aka yaƙi Alhaji Yahaya kuma ana ganin damo ne ana biyan mulkaki. Wance ne an san da in ana magana akai na kila ba za a ji daɗi ba sai aka to inda ɗan uwa ɗan Nijar bari a zaka yaƙe shi. Wanga shine yara matasa abin da nake so gare ku. Wallahi duk wani mutum ya zaka kamo ƙarya ku tambayi wanda adda shekara 20 da sanin Libi shi zai baku labari. Kada ku bi mutum ya zaka ya faɗa muku ƙaryar banza ya faɗa muku wata magana ta banza ku tai ku bi shi. Wannan shine abin da nake so gare mu. Jiya ma na yi ja hankali ga 'yan uwana 'yan Nijar kannena ku rabu da wanda zai zakwa ya ce mu ku tai ku yi kaza ku tai ku yi. Wallahi ku rabu da wannan da ku sa kanku cikin wani abin da ba ku labari akai ne. To 'yan uwa ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.